Achikin dubu ashirinda takwas, waniamona digitaliai, Bitcoin, bakawai kudiba, ama farkon juin juya halin kudi. Damagawa anda suka ga abinda que bayan hayania, wa anda suka hakaku masuka tara chikin shekaru villarna farko, amfani da huyara iki, mutanenda que da albarkatun futa da kusarin da sarrafa suba, sun samilada. Yakasan sedajin ayama na digital kuma mayagaba sun chigaba, ama ayau, hakar bitcoin batadariba, wanan tagaya rufe. Amatari hikoyau se yanasake kirkira kansa, achikin dubu billu da ashirin da villaran haifi sabon amo, sabon bitcoin, anakiranza OM de blockchain, bakuaikuayo bane, yuyin jalitane, ankirkira sitare da fasajar riga kafin lada, OMDB yanabada damar jakarma adinai mai arjada sauki, bakuabukatar manyan gonakin sabar kolisafin gutar lantarki naban mamaki, kofar shiga tabu de gakogwa, $1 million, kamfani na chiga ban fasaja, yanagina baban yanayin mujali da akatada kirkira dona ikin crypto, kumasun kadamar da shirin pool staking don jakar OMDB a chikin kusan shekaru villar. Kamar Bitcoin, masu sakahanun yari nafarko sasu sami mafi girmana dadin sabar kuyi afarasi mafi kaskansi. Baban gaba yanayiran masu hakarma adinai na OMDB, kambayi wanda yagayase kakakali guanan bidion yada sakasi gachiki. Para hakarma adinai yansu.